tabbaci hakikatin makon da ya gabata albarkacin watan Ramadana mun ga alkhairi ta tsagwagwa shar kamar zuba ruwa daga wajen mai girma magayakin Zazzau na mai martaba sarki wato Sifi Usman Musa ga shinkafa taliya game da kuɗaɗe yan uwa dangi masoya da abokan arzuka kungiyoyi dattawa matasa maza da mata duk sun amfana madalla jinjina godiya ga Sifi Usman Musa shugaba magayaki na mai martaba sarki game da waɗannan alkhairi da ka tsatsaga wa al'umman jihar Kaduna mun gode da wannan shugabannin rundunar yan uwa dangi masoya da abokan arzuka na Sifi Usman Musa karkashin jagorancin Abdulkadir Lalo da kuma Ibrahim Ladan sai kuma Salisu Suleiman sarkin yaki ke mika sakon godiya jinjina game da fatan alkhairi ga mai girma magayakin Zazzau Sifi Usman Musa game da wannan dubun alkhairi da ka tsatsaga wa al'ummar jihar Kaduna lungu sako da kwararo mun gode Allah da nufi ya ja kwana ya kuma ƙara maka zuciya da ƙwarin gwiwa wannan sako ne daga shugabannin rundunar yan uwa dangi masoya da abokan arzuka na Sifi Musa magayakin Zazzau na mai martaba sarkin Zazzau wato Abdulkadir Lalo da kuma Ibrahim Ladan sai kuma Salisu Suleiman sarkin yaki